sani sun ba zan fara wannan ba, ko a yabe ni ko a zagen ba zai canza komai ba. Da akwai hujja da za na faɗa muku ba zan koya komai ba, domin shi ɗin uba ne kwarai ba fadanci nake mai ba. Hakimin da kwa kai da babana a radu ƙasar da kai suna, wakilin yamma bare Alasan Musa gai da babana. Kama gurin naɗi na sarauta wakilin yamma kai suna, wakilin yamma bare Allah ya taya ka rabo mana murna. Dakta Alasan hakimin da baka zama ginshiki lallai, ni ba mu kula Alasan Musa kun ga kwa dole a kallai. Warzan namijin da baya sanya ga an cuce ka ko lallai. Naɗi na sarauta muka zo wakilin yamma dan kakai, wakilin yamma bare gyara kinsi lafiya sai kai. Ku fita hulawar geza dan kai kewa karka dan kakai, ba zan yi kasa gwiwa ba dole na zo fadar ka ne so kai. Wuce ga Alasan Musa, Dakta Alasan Musa, shuri kake ka wuce lasa, Dakta Alasan Musa, mali ya ka wuce yasa. Dakta Alasan Musa, Mai alkhairi baka da makusa, Dakta Alasan Musa, koyin madara ku zo yasa. Dakta Alasan Musa, Hakimin da ku nesa ta zo kusa, Dakta Alasan girma Musa, ya kare da ya wuce kosa. Dakta Alasan Musa, Wakilin yamman bari gashi kusa, Dakta Alasan mai Musa, farin jini da ke ta wakewa. Dakta Alasan Musa, Bayani nake da Hausa ta ba da Turanci nake yi ba, na san kun fahimci zancen da na ba surutu nake yi ba. Addu'ar da nake wa babana kullum in na yi sallana, Allah ya riko da hannunsa ya ta gaba ya wuce gaba kullum ya taya ka riko uba. Dakta Alasan uba na gari dan Musa, wakilin yamma bari rabu yayi na banka kayi gaba. Dakta Alasan uba na gari dan Musa, Hakimin da kwa wakilin yamma bari rabi yayi nufin saka ya gaba. Dakta Alasan uba na gari dan Musa, wakilin yamma bari hakimin da kwana maka yi gaba. Dakta Alasan uba na gari dan Musa, Hakimin da kwa wakilin yamma bari rabi yayi nufin saka ya gaba. masanin dukkanin halitta tabaraka na same duka, mahalicin kowan mu tabaraka mai cire raunaka. Allah roƙo nake ka amshi dukkanin aiki, waka ce zanwa uba na kasa sako na ya shiga. Dakta Alasan uba na gari dan Musa, Hakimin da kwa wakilin yamma bari rabi yayi nufin saka ya gaba. salati kuma aiki Muhammad sai na yi haka, shugaba na halitta wanda Allah ya yi wa ɗaukaka. Ali da sahabbai na sasa a wakata, wakar Dakta Alasan Musa hakimin da kwa mai girma. Dakta Alasan uba na gari dan Musa, Hakimin da kwa wakilin yamma bari rabi yayi nufin saka ya gaba. Dakta Alasan Musa uba ga baitika, hakimin da kwanmu wanda Allah ya yi wa ɗaukaka. Ko ina kai suna ana zancen ka kamar haka, wakilin yamma bare gashi Allah ya yi maka mai girma. Dakta Alasan uba na gari dan Musa, Hakimin da kwa wakilin yamma bari rabi yayi nufin saka ya gaba. hakimin da kwa Alasan Musa barka da warhaka, da aka ji da mu da sauran mutane ma duka, mazan mu da mata manya da yara fata muke maka. Kai mulki lafiya ka kare lafiya muke ma fata. Dakta Alasan uba na gari dan Musa, Hakimin da kwa wakilin yamma bari rabi yayi nufin saka ya gaba. mutumin kirki da waisu wallahi
yi gaba. ilimin boko da na addini komai ka biya ka koya kirki tun a gida lallai ka yi gaba Dakta Lasan uba na gari dan Musa. hakimin da kwa Wakilin yamma bari Rabiya yi nufin saka yi gaba. kaga sun ja ubanmu sun gajiya sun bar maka Mai girma dole sun gaji sun bari tun da Allah ne ya tsaya maka na yi gaba. ka zamto kainuwa da shan Allah ne kai haka Mai girma wakilin yamman bare hakimin da kwana maka yi ta gaba Dakta Lasan uba na gari dan Musa. hakimin da kwa Wakilin yamma bari Rabiya yi nufin saka yi gaba. ana tanadi na sarauta fili ya ciki girma. mazanmu da mata haka ga wasu can ma a tsallake na yi gaba. mawaka masu kotso da algaita da sun rike Mai girma wakilin yamman bara ke ta naɗe abin hakan ya yi girma Dakta Lasan uba na gari dan Musa. hakimin da kwa Wakilin yamma bari Rabiya yi nufin saka yi gaba. ga manyan baki ta ko ta ina daga sun tsaya mai girma sarakai sun zauna gyara kin sai kara lafiya na yi gaba. wurin nan yayi kyau ga ado nan na da walƙiya Mai girma ko fita walwalge zo ne ko na yi waka da kafiya mai girma Dakta Lasan uba na gari dan Musa. hakimin da kwa Wakilin yamma bari Rabiya yi nufin saka yi gaba. halinka da kyau in yara addu'a suke maka mai girma dattijawan gari suna Allah ya ƙara ɗaukaka na yi gaba. masu kuɗin da kwa talakawa ga su kamar haka Mai girma sun tara a fili wanda dai na sarautar jarumi babba Dakta Lasan uba na gari dan Musa. hakimin da kwa Wakilin yamma bari Rabiya yi nufin saka yi gaba. Alasan Musa lallai taro yayi kyau mai girma abunka da dama kaɗan wai ga haka can da kyau na yi gaba. kalmar da suke faɗi gyara kin saki da kyau mai girma wakilin yamman bare hakimin da kwakwan ga ganawa Dakta Lasan uba na gari dan Musa. hakimin da kwa Wakilin yamma bari Rabiya yi nufin saka yi gaba. wai wake tambayar mawakin baba kamar haka mai girma ce masu ɗansa ne mafita walawal me baituka na yi gaba. kana wanda bo mazaunin kaduna kwarai haka mai girma mawakin hakimin da kwa wakilin yamma kwaro bana Dakta Lasan uba na gari dan Musa. hakimin da kwa Wakilin yamma bari Rabiya yi nufin saka yi gaba. Dakta Lasan uba na gari don Musa mai girma wakilin yamma bari rabu ya yi na banka kayi gaba